Buleka gasar La Ligar kasar Andalus. Sadiq Umar dan wasan gaba na Super Eagles da Najeriya a wasa na biyu a jere ya tallafa kungiyarsa ta Real Sociedad a wannan karo ma da kwallo na ban mamaki a wasan da kungiyar ta Real Sociedad ta yi 1-1 da Osasuna a wasan karshen mako da aka buga a kasar Andalus a ranar Asabar. Wancan makon ma dai dan wasan ya zira kwallo na ban mamaki a ragan Sevilla a wasan da Real Sociedad ta doke Sevilla da ci 2-1. Osasuna ta mamaye wasan ta kowane bangare inda ta shiga gaba a wasan sai dai kuma wato inda dan wasan na Najeriya ta sa ta a gaba a minti na 41 sai dai kuma a minti na 75 wato a minti na 75 aka maye gurbin dan wasan Sadiq wanda yasa aka tashi wannan wasa 1-1. Jololo kenan yana ci gaba da haskaka. Za mu ga irin gudunmawar da zai ba Najeriya a gasar cin kofin Afirka da za a yi a kasar Cote d'Ivoire. Najeriya dai tana rukuni mai tsaurin gaske ciki har da kasar Cote d'Ivoire.